Mafi yawan abin da mutane suke tambaya shine menene staking a cikin harkar crypto? Shin yin staking na crypto dabara ce mai kyau? Sa'annan nawa za ka iya samu ta hanyar yin staking na cryptocurrency? A wannan bidiyo zan nuna muku best staking wallet da za ku yi staking na coins ɗinku, za ku yi staking na USDT, kuna samun riba over and over again. Farko bari mu fara da menene staking. Staking hanya ce da za ka riƙe cryptocurrency a cikin wallet ko exchanger wanda yake taimaka ma blockchain wurin gudanar da transaction a cikin sauƙi, kai kuma sai a baka reward ta hanyar ƙara maka ainihin cryptocurrency da kai holding a cikin wannan exchanger ko kuma staking platform. Ta nan za mu fahimci cewa staking ba irin sauran platform ɗin da ake kawo na staking ba ne irin su Ponzi scheme. A staking abu ne wanda ake yi irin cikin exchangers waɗanda ko wasu wallet waɗanda suke ba da damar a yi haka. Irin platforms irin Ponzi scheme da za su baka damar ka yi ainihin staking, so duka irin waɗannan ba shi ne ainihin real staking ba. Sai abu na biyu shine nawa za ka iya samu ta hanyar yin staking. Answer shine ya danganta ga irin exchanger ko staking platform da kai amfani da shi a wajen yin staking. A wannan bidiyon zan nuna muku staking platform da za ku yi amfani da shi wanda za ku samu daga 9.9% har zuwa 30% na abin da kuka yi holding ko in ce staking a cikin wannan wallet ɗin a duk wata. Kada ka damu, a kowane lokaci za ka iya redeeming ko ka cire kuɗaɗenka duk sanda ka ga dama da abin da ka samu. So ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon. Sa'annan zan nuna muku yadda za ku samu airdrop na wannan wallet ɗin wanda ya kai darajar kimanin dala 3,000 da 'yan kai a ainihin dola. So kai tsaye ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon. Da farko ka danna link da ke description na wannan bidiyon wanda kai tsaye zai ɗauke ka zuwa wannan ainihin landing page na wannan wallet ɗin. So sai ka zo ka danna akan Google Play idan da Android kake amfani, idan da iPhone ne ka danna akan iOS. So kana danna akan Google Play ko download zai ce maka kana so kai download na wannan application, sai ka danna anyway. So kai tsaye zai fara download, bayan yayi downloading successfully sai ka danna akan open, bayan ya buɗe sai ka bashi damar installing, sai ka installing na wannan ainihin APK file ɗin. Bayan ya installing successfully sai ka danna open, zai buɗe maka. Bayan ya buɗe kai tsaye abin da zaka yi shine za su nuna maka ta inda zaka fara creating na wallet. So zaka zo ka danna akan create a wallet, kana dannawa zai buɗe maka wannan page, sai ka danna akan wannan numeric. So sai ka zo ka danna akan wannan rubutun, kana dannawa zai buɗe maka page ta inda za a buƙaci ka saka ainihin password guda 6. So bayan ka saka password guda 6 ka zo a ƙasa kai confirming na wannan password ɗin da ka saka, daga nan zai ɗauke ka ta inda za su baka phrase. So wannan phrase ɗin su ne secret key na ainihin wallet naka. Ka aje su da kyau, ka rubuta su akan takarda ba a ɗaukar screenshot. So za ka yi copy su ka je ko a email naka ko ka rubuta su a takarda daidai yadda suke jere ɗin nan. So bayan ka rubuta ka danna next step, za su kawo ka anan ta inda za su ce ka ainihin tattaɓa waɗannan ainihin kalmomin da suka baka a daidai yadda suka baka su a jere. A nan za su yamutsa su sai su ce ka tattaɓa su a matsayin jere. So za ka ɗauko takardanka da ka rubuta su sai kana dubawa, kana taɓawa, kana dubawa, kana taɓawa. Misali ni gashi nawa zan tattaɓa kamar haka. So bayan ka kammala tattaɓawa ya nuna komai ka saka shi daidai, za ka ga sun nuna maka cewa alaman ka saka daidai. So daga nan abin da za ka yi sai ka danna akan wannan button na confirm. So daga nan ka yi confirming zai wuce da kai, za ka ga ainihin wallet naka kamar haka. So idan ka duba za ku ga $0. Abu na farko da za ka yi shine ka yi binding na Google Authenticator. So da haka kai tsaye idan baka da Google Authenticator za ka je a cikin Play Store ka yi downloading na Google Authenticator. So kai tsaye za ka danna a can sama za ka ga wani icon na Google Authenticator, sai ka danna aka wannan icon ɗin wanda kai tsaye zai nuna maka ainihin secret key. So wannan key ɗin ba a son ka yi sharing ɗin shi da kowa saboda ta nan mutum zai shiga account ɗinka. So za ka yi copy na wannan ainihin key ɗin da suka baka, sai ka je ka buɗe Google Authenticator ɗinka da kai downloading a Play Store. So kai tsaye bayan ka buɗe sai ka danna akan ainihin
wannan plus icon. Idan baka taɓa buɗe shi ba zai nuna maka empty ba komai, sai ka danna akan plus icon. So daga nan zai ɗauke ka ta inda zaka saka wannan key naka. Kamin haka zaka zo ka saka sunan da kake so ka saka, misali wannan sa masa AIX wallet. So daga nan a ƙasa za a ce your key, sai kai pasting na wannan key ɗin da ka kwafo daga cikin wallet ɗinka. So kana yin pasting ɗin shi kawai zaka zo ka danna akan wannan button, shikenan successfully ka kammala binding ɗin shi. So sai kai minimizing ka koma a cikin ainihin wallet ɗinka. Daga nan sai ka danna akan next. Za su ce ka yi copy na code daga cikin wannan Google Authenticator ɗin, sai ka zo wallet ɗinka da kai binding a yanzu kai tsaye, sai ka yi copy na wannan code ɗin, sai ka zo ka yi pasting a nan. Kana yin pasting sai ka danna akan wannan button, za ka ga cewa successfully ka kammala binding na Google Authenticator. Amfanin wannan shine security, ba wanda zai iya shiga ya yi withdrawal na asset ɗinka ba tare da izininka ba, saboda za su tambaye shi wannan code ɗin na Google Authenticator. Kuma abin burgewa shine kowane lokaci wannan kuɗin caccanjawa yake, so dole ko kai karan kanka idan za ka yi download, idan za ka yi withdrawal, sai ka je ka kwafo ka saka, sabida caccanjawa suke yi. So yanzu sai mu je maganar staking. Abin da za ka yi shine za ka danna akan AI trading, zai buɗe maka wannan page. Idan ka duba za ka iya staking na USDT da wannan AIX ɗin nasu coins ne su kenan, da TRX da BNB, duka za su baka daga 9.9% zuwa 30% a duk wata. Misali ina so in staking na dola, zan danna akan wannan dola ɗin domin staking, wanda kai tsaye za ku ga ya nuna mana cewa ga minimum ɗin da za mu yi staking shine $20. So misali idan na zo na saka $20 a nan, zan iya zuwa in danna buy. So da yake bana da kuɗi a ciki, don haka akwai buƙatar in je in yi recharging. So kai zan koma a home page kamar yadda kuke gani, sai in danna akan receive button, wanda zai buɗe min page kamar haka. Zan zo in zaɓi blockchain da zan yi amfani da shi, kamar BNB kenan. So idan na zaɓi BNB sai in yi copy na wallet address. Idan na danna copy na yi copy, zan je in kammala turo 20 USDT. Misali na kammala turowa gashi akan wallet. So bayan na kammala turowa nan sun zo successfully, sai in koma a can cikin ainihin website ɗin. So ina koma a cikin website ɗin kamar yadda kuke gani kai tsaye, abinda na turo ya shiga. Za ku ga 20 USDT nan akan ainihin balance ɗina sun shigo. So abinda zan yi shine sai in danna akan wannan AI trading ɗin, sai in zo in zaɓi USDT ba tare da ɓata lokaci ba. Daga nan ka danna akan wannan button ɗin, kana danna sai kawo ka a nan. So za ka zo ka saka amount ɗin za ka yi staking, misali $20 da muke da shi. So bayan ka saka $20 kai tsaye, to ta wannan hanyar za ka iya swapping dala ɗin zuwa coins ɗin su idan shi kake son kai swapping, wanda idan ba shi kake so kuma za ka yi staking na USDT ka kai tsaye. So misali za ka zo ka zaɓi USDT ka kai tsaye ya zama ita za ka yi staking. So kana zaɓen USDT ka, sai ka saka amount ɗin da kake so kai staking, sai ka danna akan buy. Kai zai ce ka saka ainihin password wannan da kai setting a farko. Kana sakawa shikenan za ka ga successfully gashi nan yana ainihin running cewa kana staking na wannan USDT ɗin. Misali ka koma a home page. Bayan ka koma home page, misali bayan kwanakin da kake so kana so kai redeeming, za ka sake danna akan AI trading, sai ka danna akan my holding, zai nuna maka staking ɗin da yake running. So sai ka danna akan wannan redeem button, za a buƙaci ka saka Google Authenticator code ɗin nan wanda kai ƙirƙira. So sai ka zo ka kwafo ka saka, za ka ga cewa ka redeeming successfully. So wannan shine amfanin wannan Google Authenticator ɗin. So idan ka duba za ka ga sun ɗora maka su akan balance, a nan ƙasa za ka ga sun saka maka su, so wanda za ka iya withdrawal kai tsaye. Bayan haka akwai features, misali idan ka zo ka danna akan wannan AIX ɗin, za ka ga AI ɗin su, za ka iya tambayar shi abubuwa na application ɗin. Sannan idan ka danna akan explore, za ka ga AI nan daban-daban da za ka yi amfani da su akan abubuwa daban-daban. So akan withdraw za ka koma sai ka danna akan send, za ka zo a nan sai ka zaɓi ainihin wallet ɗin da za ka yi withdrawal da shi. Daga nan sai ka saka password ɗinka da ka ƙirƙira, kana sakawa za ka ga withdrawal ya je successfully. So withdrawal ɗin shi baya ɗaukar dogon lokaci, kai tsaye za su tura maka shi a zuwa ainihin wannan ɗinka, exchange ka ko wallet ɗin da ka tura USDT ka zuwa can. So za ka ga withdrawal ya yi successfully. Abu na gaba shine za ku inviting su, za ka zo ka danna akan invite button, ta yadda zai kawo maka referral link naka, wanda za ka yi copy na referral link ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kai tsaye za ka ga cewa ka yi ainihin inviting na mutane. Duk wanda ya staking a ƙarƙashin ka, kana samun commission a duk lokacin da yake samun reward na commission na ainihin staking ɗin dai akan wannan website ɗin.
So abu na ƙarshe zan nuna muku shine yanda za ka yi claiming na airdrop. So za ka zo ka danna akan setting, kana dannawa akan setting za ka ga wurin da aka rubuta invite bind. So abin da za ka yi shine sai ka danna akan wannan invite bind ɗin, kana dannawa akan shi kai tsaye za a ce ka saka ainihin invitation code. So sai ka copy wannan invitation code da zan baka, kana sakawa a wannan wurin sai ka danna akan confirm, za ka ga boom, idan ka dawo $3,471 for free. So wannan airdrop yanda yake kenan, zan saka muku invitation ɗin a comment section sai ku shiga ku yi copy ku yi amfani da shi. So idan na samu yanda ake amfani da airdrop ɗin ko withdrawal ko wannan zan ƙara muku bidiyo a kai.